Hello, sweetheart, ya garin? Ji dalla bawul magana sweetheart dalla bawul. Ke dama haka halin ke kira ma. Kawai in zo gidanku in tura. Wai sannan a ce wai. Kin ga look dalla ka ki ƙara kiran layi. Kana sake kira kuma? Ka ki ƙara kira. Dan Allah ka yi haƙuri. Na ga miki ka ki ƙara kiran layi. Saba su ƴan mata suna ganin sallah karatu sai su dinga takura mutum kaga da na samu sukuni a yi. Ko manya ta ƙara kira ko? Shakazuna! Zombie! Baba, ya kai ya ji daɗi. Akwai labari na gaya kai dan Allah kuwa. Ina zuwa. Kaga kai yanzu ka je kai babu wannan ka ce ta sai a taro nan ina nan shigowa dan shigo. Baba na kama har yana tana masifar sa. Hafsa bada. Sallan yarinya kwana biyu tana ganin sallah karatu kira he reject nake. To baba barin gaya ma jiya mun haɗu da ita fiti. Da gaya ma take tambaya na wani irin takalmi ne site ɗinka. Nake ce mata 42 ne ai. Wallahi ta siya ma wani tumba. Na gaya ma 15,000 ga wani suit. Yarinyar nan tana masifar sa. Ta saya kuma? Ni da ta tambaye ni kuma muka je da ita. Ka tabbatar ta saya? Ga wata farin t-shirt da ta siya wa malam. Allah kuwa. Kai ka san irin wankan da kake so ne a sallan nan ba? Ai ko da kai wanka ka gane yanzu da ai a samu ba to takalmin na hannunta saboda yanzu na mata wulakanci ba. Ka mata wulakanci? Wulakanci na mata ba. Ka mata wulakanci? Inna lillahi. Ni wallahi ni Allah na ji tausayi. Zo mu ci kofar gidansu. Where everything happening today, you don't know whether you're coming or going.